halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibiri. Hawa, ya kamata ki canza rubutun ba. To ina ruwanka in ba gulma ba da shishigi da sa ido, wanda ni in nace balbalan nawa ne ina ganewa. Kai da kake yin mai kyau kullum kai ne karshen aji. Kai mai na kama, duk wani munafunci kan yi wallahi. Alhamdulillah. Ka kalli wasan jiya gaskiya Hazard ya kowa ne wallahi a duniyar wannan gaya ma gaskiya. Hazard din? To gaskiya ina tabbata ba sa da wani. Kai duk duniya ana magana ya kwallo ka magana. Ina ganin rubutan Allah da ya sa ba kwanci. Makaranta aka zo ba amma duk sai ku fuku da wata da su ku ta wajen mana. Ka biya mana kuɗin makaranta ne? Karatu ka zo ya ko su rubutu duka biyu. To wai da haka duka biyu. Allah ya ga wani wajen da su rubutu. Ko kawunci na su ma Hazard ya kuma su yau. Gaskiya ba furma ce kalla. Da a ce ka ga duniya ce. Ina tabbatar maka ya kasancewa bai su duniya ba da kashi. Ina ta wajen jami'in mutum da ya wani burji ba na abu da ke nan da ce ka kalla ka cewa bai su ba. Thank you, sir. I don't say. Yes, sir. Kai kullum na gaya ma baka jin magana. Da yake sanyi ne wannan. Yau ba! Ba na shiri da sanyi ne shi. Kama ka ce ka! Kai ba ka jin magana ko? Kama ka ce mu na? Ce ka! Ka ƙara son kai ba na muku magana cewa karin makeup za ku zama kanta ba? Sorry sir. Kan ku shiga! Sorry sir. Ku zo ku nisha ba kawai. Sai auki na a makaranta. Kai! Wa sa a duka ciki? Yes, sir. Sorry sir. I'm sorry. Kai! Saba sa gogewa da kyau. Kai! A da Hussein. Nan. Kama kuma kuma. Idan ba zuwa bukatar da nufa kan da abu da zama. A sami fi da babu jiya kowa yi? Yes sir. Okay. Kowa sun fi shi. Bari in yi gwaji a kan asamin da babu jiya da ni. A yi musu Yes, sir. 7 minus 2. Sa ka ce minus 2 plus 4. to da yake da a ce bai kai 2 ba ne zan iya ba da ansa. Kai! Ga surutu ne kan kowai da surutu cikin klasin nan. Ko? Okay. Khadija Muhammad Kwaire. Khadija Muhammad Kwaire. Minus 2 plus 4. Usman. Maganan Allah, na san abin da ya faru a aji.
kuma dai ba jin daɗin ku bane ko ba haka ba. Haka ne. Duk da yake ni ma dai ba jin daɗi nake ba amma yanayin kwakwalwan nawa ne sai addu'a. Kuma magana ɗaya da zan yi shine kafin a koya min wannan abin ban so a dinga zuwa ana goranta min cewa an koya min. Dakata yanzu dai ba wannan ba. Ka bani hankalinka domin in koya maka wannan in dai ka shirya. Ka ga wannan? To wallahi kyauta. Kisa da ce mu ban son. Ni na bani kunya fa. Wallahi tallahi. Ina da calculator na. Ba calculator. Musamman ki. Me yasa a cikin mutane a aji zaki ce kina suna? Yaushe muka fara soyayya? Saboda ina son ka ne. In kai baka so na ai ni ina son ka. Kuma sannan ba zan taɓa daina son ka ba. Kuma na faɗi ne saboda yan aji su san tabbas ni ina son ka. Saboda kada wata ta min kafa. Shi dama ke baki da kunya? Baki da hankali ban sani ba. Ni ba ni da kunya in dai akan maganar son ka ne. Ko a ina zan iya faɗi ko a gaban iyayenmu ne. Haba abokina. Yanzu aka mari ta sani ta ce tana son ka. Wanda yarin dama ba ta da kunya. Shi ba ta da hankali. To shi ne sai da sa duka ba na bace. Har ne za ta yi na ce wai tana so na. Saboda ta yi na so. Cikin ba ta tana son ka. Kin ba. Wallahi ke ma za a haɗa da ke. Haba abokina mace ce ita ai ba haka ake yi mata ba na sha gaya ma ka dinga yi a hankali. Ka dinga yi a hankali. Tale shi. Ni na ci daɗin maganin da ya dinka min wannan ba wani abu zan ci ba saboda illa sun ka da ya ƙara cikin zuciya ne. Da sa kai nishaɗi idan kai dace saɓanin hakan za su sa su. Wa alaikum salam. Khadija? An kula ne an ce mana ne ba. Wallahi tun da na tura yaro gidan muke. Zama. Dama ba wani abu yasa na ce a kira muke ba. Farko da ke haƙuri da abin zan da yanke a yanzu. Akwai wasu abubuwa da nake da yake a cikin aji. Su ba wai da sarari na nake yake ba. Gaskiya ba zan yi ina son Kana so na? amma na ga kamar hankalin ya fi karkata a kan wani yaron su ko su kuma gwamnati da mutane yawon su ne kuma da gaske ke sake wallahi abin ke zama. Anya ko. An kulkana cikin hayyacin ka kuwa? Khadija, ki fahimce ni wannan yaron Usman soyayya da kuke da shi iyakacin kuma makaranta kawai. Ni kuma ina son ki har cikin zuciya kuma ina burin yin abu. Tsarin dakatar. Usman, ina son sa kuma ba zan taɓa iya yin son sa kuma ba zan taɓa iya haɗa soyayyar shi da wani ba. Saboda na haukace a kan son sa. Ni kaina ba na gane kaina. In dai akan san Usman ne, na buga da na zama mahaukaciya ban iya gane kaina. Ina fatan da kin ji abin da kike yi ko ki san irin wannan da ke fara ko Na sani saboda da bakin ka faɗa. Ko kana so ne mutuncin ka ya zube a cikin ido na. to yanzu ke kin zaɓi ki ci gaba da soyayya da wannan yana Usman? Ni a wajena Usman ba yaro ba ne. Sarki ne a cikin zuciya. Maganan Khadija nan da nake ma magana. Wallahi kaf makarantar nan ba wanda take so ba. Kuma soyayyen da take ma tsakaninta da Allah take ma shi wallahi. Ba kowace yarinya bane za a iya samu Soyayya aka zo yin ku makaranta. karatu ne amma ai baki shoyin juna ba Ni ba na son ta. to me yasa me take yi har yannan kyakkyawa ce kuma tana da kokari Da ku soyayya. wallahi duk tunanin duk saboda tunanin da take a kanka shi yasa gaba ɗaya duk tabbatar rikice kai ba ka lura ne idan ba ka santa ya kamata ka nuna mata ne a hankali har ta gane Domin ba na son ta. Na tsara soyayya.
ina bai baka shawara na yar halaka mata ishi. Usman, wajen ka na zo. Na baka je kuma. Kai dai kawai ina zuwa. Usman, na zo wajen ka ne. Usman, ya kamata a ce ka san kalan soyayyen da nake maka kuma da zuciyata take maka. Kaf cikin makarantar nan babu wani namijin da zan iya kallo in ce yana burge ni a cikin zuciyata. Ba ni da wanda nake so in gani na haɗa fuska da shi ko da so ɗaya ne in ba kai ba. Usman, kada ka manta Allah ya ce ka so mai son ka. Ba na ganin kyan maza a duniya gaba ɗaya in ba naka ba. Ba na jin muryan da yake min daɗi in ba naka ba. Ka fa sani fa so wani halitta ne da yake yawo a jikin kowane ɗan adam. Usman, don Allah Usman. Kinga. Don Allah Usman, ka furta min kalmar so ko da a ce ƙwaya ɗaya ne. Khadija, wai da kalaman da ke gaya mana soyayya ki. Ƙara sawa nake ina tsanaki. Kuwa ga fa ki dinga zagi na da ki dinga cewa kina so na. Kin ga wayannan kalaman naki da kike gaya na shirme sun shirki. Ki tashi ki bar wajen nan. Dan Allah. Ki tashi, ba ta ji ko? Tashi ki bar wajen nan. San miki rashin mutunci ko? A ce ba na son ki, ke wata kallon mayya ce. Usman, dai wa'innan kalaman da kake gaya mu daɗi suke mu a cikin raina. Shi sa halitta ne sinar sana gazarin tsawa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kai, tashi. Wace da kai? Malam. Ni ba. Na ga an ce wai ba za ka ansa assignment ɗina ba ne, shine na ce to bari zo kama da kaina ban san me na ma ba wallahi. Ba za a ansa ba. To ko me dalili ma kana Me yasa tun ɗazun da aka gama assignment baka kawo ba? Sai yanzu kake biyar da shan an ce ba za a ansa ba. wallahi ciki na ne. Kai. Sa taimaka za a Na ce ka fita ko? Ok, to na ce malam ka gama da wannan. Kai! Haka da kunya ne a shi? Lalata ba ni biya ka. Kai, zo. Ok, to. Kai, na ci ka ɗauka ne? Na ɗauka ya kiran ki ne. Ba ni ba. Lafiya za a gama da iyaye. Kullum complain. Jika. Zo nan. Wannan dress ɗin da kai irin na makaranta, samun bauchi da Allah. Sa da yake da sanyi ne wallahi to shine ba na shiri da sanyi. Kullum kai ka cikin sanyi gado. A gode. Abokina wai kai yanzu gaba ɗaya gwamnati ɗin ma jiya da aka yi ta baka ma gane ba. Kai fa kawai sai nana ta magana kake kana ta dawo da magana baya ka fa san cewa yanayin kwakwalwanta amma kuma yi kana yi mutane suna ji da Allah. Gaskiya kai gaba ɗaya kwakwalwarka ba ta ɗauka. Na sirri sai Yanzu me government, what is government? Government. A je mun mana. Zan koya maka karatu kai me yasa maye ne dalla an su bari dawo da shi na. Ina ma koya ma ba ma kanka na kan kokin. What is government? Government. Eh. To government kai in aka ce government. Ai abu zai wuce su Buhari su Atiku su ƴan Rufai. Allah ya shiru. An ce what is government shine wasu Buhari su What is government ka ce mun fa? Dalla ka mun shiru matsala na kai. Shi government kana ji barin gaya ma. Government can be. Amma zaka ba ina zuwa. Ba musu nake kokari ne da kai ba ka gane? Ina so ka gane government din nake so in ƙara bu. Usman tana ma magana Usman. Usman na zo wajen ka ne fa. Wai ki dan Allah me yasa baki da zuciya ne? Dan Allah me yasa baki da zuciya ne? Na ce ba na son ki gaba ɗaya kin shiga rayuwa na kin dame ni. Usman ya kamata a ce ka karɓi soyayyata. Ka tausaya ma zuciyata Usman. Usman ya kamata a ce. Ke da Allah ki mun shiru. Farin cikin me? Farin ciki ki je ki samu wanda yake son ki mana. Wai ke me yasa baki da zuciya ne? Usman ko me za ka mu zuciyata ba za ta taba iya ganin bakinka ba sai dai farinka a kullum ko da yaushe. Usman ya kamata
ke da Allah dakata ni fa wannan kalaman naki haushi suke bani wani kalaman ke kullun kalaman soyayya ke tsanga miki fa na tsane ki fa ba na son ki ba kalla fuskan kariya da in kalla fuskan ki Aba Usman zuciya kawai ya kake danganta shi da dabba ne kaga kai ma bakin kuɗa kuma na sha gaya ma cewa ka mata magana ba na son damuna da take yi ina zan iya zuwa in same ta in ce kai baka son ta ba zan iya ba wallahi tallahi saboda duk duniya yana da tabbacin cewa ba za ka taba samun wacce za ta soka amma yadda Khadija take son ka ba in dai har sai na yi soyayya da wannan yarinyar ne gwara na mutu na koma ban yi soyayya da kowa ba saboda na tsane ta ba na son ta ba na son ki tafi mana ki zuciya mana dan Allah ki zuciya ba na son ki me zan gaya miki ne ki tafi dan Allah ke wawuya ki tafi mana ba Usman wannan kalaman da kake furta ma wannan baiwar Allah nan yayi tsauri da yawa ko kare ba za ka mata wannan abu Adamu Seni wallahi zan koma kanka duk laifinka ne na sha gaya maka gaya ma yariyar nan ba na son ta ba na Usman ya Allah Usman ka so ni ko da a ce na sati ɗaya ne Usman ina son ka zuciyata tana yawan yin yabanka ka tausaya ma zuciyata Usman wallahi ina son ka Aba Usman ya za ka watsa mata wannan abin fi sabilillahi Usman ya za ka watsa mata wannan abin daga yau idan kika sake zuwa kika fara furta min wani kalmar so sai na miki Aba Usman kaga talla suke ni wallahi hakin je ba za ka daina magana wannan wawuyar marasa zuciya kawai daga kai har ita ba ku da zuciya saboda ina gaya ma gaskiya a kanta to me a ciki dan ta ce kyakkyawan mace iya mace amma wai bawan Allah nan yana yarfa yarinyar nan ni da zan samu yadda nake so ko da na kwana ɗaya ne ta ce tana so na billahi lazi sai na shana a gani san me yasa wallahi so nake mu je match din nan wallahi za mu je Allah ya so ya a'a Usman ba ga mutuniyar ba ne Usman ya kamata Usman don Allah ina fata maka magana kai banza da ni Usman ke ba ka ji ko wake so no zan miki magana ki rabu da ni ne ke wata irin mayya ce ba zan taba iya rabuwa da kai ba saboda ina son ka Usman ban san yadda zan yi da rayuwa Khadija ba na son ki dan Allah dan Annabi ki rabu da ni dan Allah ka taimaka ka so ni ko da a ce na sati ɗaya ne Usman ba zan iya ba dan Allah dan Annabi ki koyi tsananta har abada ba zan taba iya tsananka ba ko da a ce na sukon ɗaya ne Usman ya kamata ka gane cewa baiwar Allah nan tana son ka sosai har cikin zuciyarta ba wacce ya kamata ka dinga ma wulakanci ba ne Adamu sai soyayya ba san darajar soyayya ba ko ni ban iya ji Allah zai iya jarabta na a matsayin so dauka nake duk waɗanda suke yin so kamar ba su da aikin yi ko ba su da wani abin yi da za su yi tabbas soyayya halitta ce wacce dan adam ke daura mu kanshi ba ruwan Allah a ciki ta daura mu kanta sona ne ta cire mu kanta mana Usman dan Allah ka taimaka mana sake mun jakana Allah sake mun jakana na ce miki ba na son ki ba kina son ci gaba da wulakanta ki ko me zaka min daidai ne a wajena ina son ka ba zan taba iya daina ba na ce ki daina cewa kina so na ba kya ji ko ba na son ki Khadija ina son ka Aba Usman ya kamata ka gaji da marin wannan baiwar Allah mana in dai har ba za ta cire sona a zuciyarta ba ka kyale shi ni a kullum in ya mage ni jin daɗi nake yi a raina don Allah Usman ka kaka mari na ko da a ce so ɗaya ne zan ƙara jin farin ciki a raina Usman Aba Usman ya za ka manta haka Usman Aba Usman wuce kina ci
ki haƙuri mana ki haƙuri yana ta wulaƙanta kin naci ina cire soyayya abu ne mai sauki ba ki ba na son ki Khadija